muna zuwa sai mun zo ni horon sarki ta Ahaba. Wallahi Allah. Wallahi akwai. To me ne mai? Shi yaron me ka shi gurin sa? Ne Allah ya yi. Hakan dai mu da wani ma. Bai wuto yau kwana nawa da su. Mun sa ba ka zo ka ba ka ba shi haka ne. Ai na je ya musu. Amma wallahi ba mu kula da Allah ya za a iya zo ya mana haka kwana ɗaya da rabu yaron nan ruwa bisa wani da ko a yasi yaushe kwana da ina je rashin kunya ina ce yara ce da bakwai ba ta bakwai ba sai wuri ba ki na zuwa sai mun zo ni horon sarki ta kamar na mun ba su duka ne ba su da ne ma mu zai ci amana mu zai kashe wa mutum mun haƙura da janye Enjoy ne. Wallahi wani ne na fitar da shi a can shi ne yaran cin su da musamman me ne musu wallahi suka bugu ne nan ɗauko ko ne ya faru da ina ga watakila da ɗan ƙungiyar su ne ban san me ya faru ko ni kana wallahi kai me haɗa ka da uban daban ja kawai bari faru wallahi idan yana uban daban ja ai ko uban daban duniya ne kana uban daban duniya to ya za a yi sauran yaran su ma to idan shi ne ya za a yi kana uban daban da ai da a ce shi kaɗai ne ko kuma kai ka san uban daban duniya ai ba ya tsoron kowa ko ba da sun kawo da ɗan ma'aikata wasu kai kira ya zai sa kuma da da mutunci yawa amma ba abin da ya yake yaran da ka zo nan ne nan domin shayi da sha amma dai kana da kuɗi ko ai duka mu tsara ta cewa ba da ka san ba ma harka ta
transfer ɗin ƙungiyar ta nake ma wurin gama na dawo sai bayan yanzu shayi na ya kare sai dai zai ba za mu ba ka wuce saura biredi kaɗai kai na babban biredin nan na ga sa al'umma ne da trusting break ba shi kawai ba rama zuba ta kawai Bunny. Bunny. Allah ya ce mun magana ma shago ko ana zai kama mun shago da dai Allah ya sa ya ba ni jami ko garin baki Bunny. Ba matsala oga an gama. Ba matsala oga an gama. Shugabanninmu na nan da kuke kallo ake wa mutane irin wannan cin zarafin duka a nan nake cewa ubanku ya ci kutumar durin uwarsa. Duk abin da zai faru kawai ya zo ya faru. Ni kaɗai ce mai rai, ni kaɗai ce mutum. Muna zuwa sai mun zo ni horon sarki ta Nanda. muna zuwa sai mun zo ni horon sarki ta
Dan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sarki ta muna zuwa sai mun zo ni horon sarki ta Dan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sarki ta Dan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sarki ta Thank you.
kuma ina so gaskiya in bar ƙasar. Mun yi magana da jami'in ɗan sandan ƙasa da ƙasa. Shi ne a'a. Hai, gani nan. Wai mai gida wai daga aikin yaron nan sisi na aike shi ya je dawo kawai sai na ji shi kawai na ji an yi min aike wai wannan tayar rubista ya kashe shi. Kai Allah mai gida da karo a gaba na gaba na hadin tsaye da Allah mai gida sai na ɗauke sa Allah mai gida. Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida.